Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau bidiyon nan za mu koya muku yadda ake abubuwa kamar guda 2 ko 3, ya danganta da isasshen lokacin da muka samu. Abu na farko dai za mu koya muku yadda ake P2P a cikin Bybit. Insha Allahu idan kuka biyo mu za ku ga yadda ake P2P a cikin Bybit. Yanzu za mu shiga Bybit kai tsaye, amma muna roƙon ku da kafin mu fara bidiyon, idan yau ne farkon shigo ku wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun saka sabon bidiyo za a sanar da ku, sannan ku mana like idan bidiyon ya burge ku. Don haka kuna gani gashi yanzu mun shiga Bybit kamar haka. Kai ma in kana da ita za ka buɗe ta kamar haka. Idan ka buɗe kamar haka za ka taɓa nan wajen home ɗin nan, ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai kawo maka, za ka ga nan gun kamar haka, waɗannan dashboard ɗin za ka gansu a haka. Idan ka gansu a haka sai ka taɓa wannan gun da aka sa P2P, sai ka taɓa P2P. Kana taɓa shi kamar haka zai buɗe maka haka. To shi wannan P2P ɗin waje ne da ake zo ake sayan dala kuma ake sayar. Idan kana da dala a cikin account ɗinka Bybit ɗinka, za ka je ka sayo da mutane ita, ma'ana ta zama naira. Idan kana baka da ita kuma kana so ka saya, nan ma za ka iya zuwa ka je ka saya. Amma idan ka shiga kafin ka P2P ɗin akwai abin da ake fara yi. Abu na farko da ake fara yi shine idan ka shiga za ka ga nan gun ya buɗe ma kamar haka. Yawwa, idan ka taɓa P2P kamar haka za ka ga wani waje ƙasa na an sa maka profile nan kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, shi wajen profile ɗin nan ba wani abu ake ba ciki, dole sai ka je ka sa account number ɗinka ta yadda idan za ka sai da dala za a saka maka kuɗin da shi za a amfani a sa maka kuɗinka. In ka taɓa profile ɗinka kamar haka, idan ka taɓa shi zai kawo kamar haka. Ga wani waje da aka saka payment method nan kenan, payment method shi za ka taɓa. In ka taɓa shi zai buɗe maka kamar haka. Ka gani na riga na yi adin banki na har guda 2, ga ɗaya na yi adin payment banki na guda 2, in gan su. Kai ma za ka iya, kai idan da baka yi adin ba, ga an sa maka add payment method nan kenan za ka taɓa. Idan na so in ƙara zan iya shiga in ƙara. Idan na so in cire ga remove nan, zan iya shiga ne removing. Idan edit nake so ne, ma'ana na sa account number daidai ba, zan iya zuwa nan gun taɓa edit, ko account number nawa zan iya sakawa a nan gun. Wannan shine, dole sai ka sa account number sannan za ka samu ka yi P2P. In ma baka sa ba, kana shiga za a ce maka ka saka account number ɗinka, sai ka je gun da ka saka dole, saboda a nan ne mutane su saka maka kuɗinka kai tsaye. Kana taɓa add kamar haka, bari muku misali. Kun ga abin da suka nuna maka name Kabir Abdulrahim, to dole ka tabbatar da bankin da za ka yi amfani da shi. Ka gani yanzu banki na, dole sai na samu banki, ba zai yi wani amfani da bankin wani, dole sai na amfani da nawa wanda suna na izo ɗaya. Kai ma kana shiga naka za ka ga sunanka kamar haka. To dole bankin ka za ka yi amfani da shi, ka tabbatar da sunan ya kai irin naka. Wannan sunan ka gani gashi Kabir Abdulrahim, kun gan shi. To nan gun aka sa bank account, nan sai sa account number. Kai ma za ka sa account number ɗinka, bank branch, sannan kuma bank name. Nan sai ka sa bank name, ma'ana idan Opay ne ka sa Opay, idan GT ne ka sa GT, idan Kuda ne ka sa Kuda, amma Money Point ne ka sa Money Point. Abu mafi a'ala guda biyun nan shine dama account number da bank name, shine abu mafi a'ala. Bank branch ɗin za ka iya barin shi ba ka sa komai ba, ka sa komai a bank branch ba za ka iya barin shi. In dai ka sa account number, ka sa bank name, dama sunanka already kana shiga zai fito a nan gun. Shine abu da za ka yi. Sai ka taɓa confirm, za su baka dama su je su turo maka OTP ka sa, shikenan ka wuce. Sai ka tafi kai tsaye za ka yi P2P ɗin. Bari mu ƙara taɓa P2P. Sai ka tafi kamar haka. Kana tafiya kamar haka. Idan ka kalli a sama nan gun,
idan ka kalli nan gun, sorry bidan bana so ya tsayi amma dole na ga ana misali ɗan yi tsayi da kun yi haƙuri. Idan ka kalli nan gun za ga abu bi buy sannan kuma za ga sell. Idan saya za ka yi za ka taɓa buy ɗin nan ka bar shi a buy. Idan selling kuma za ka yi za ka taɓa sell. Ma'ana yanzu kaga da yake saya za ka yi nan duk ka gan su ga masu saiwa nan kaga sunan wani ka gan shi buy, kaga wajen buy ɗin nan da su mai saya za ka yi kenan. Nan duk sayarwa masu sayarwa ne, nan duk masu sayarwa ne ka gan su masu sayarwa ne kaga sunan su, kaga farashinsa 1614. sannan quantity ma'ana iya abin da yake da shi, limit 135 abin da za ka iya saya. Ba za ka iya saya daga abin da 130 zuwa sama za ka iya sayi. Shi kuma wannan za ka iya santa 4500 a wajensa zuwa sama. Wannan shi ma za ka iya santa 70,000 zuwa sama. Haka za ka ta gani kowa da limit ɗinsa. Abin da aka nufi da limit dai iya adadin abin da za ka iya saya, mafi karancin abin da za ka iya saya a hannunsa shine daga 1000 kaza zuwa sama, daga 1000 kaza zuwa sama, daga 1000 kaza zuwa sama. In ka kalli wannan za ka gan shi gashi nan daga 5,000 zuwa 5,900. in ya wuce haka ba za ku iya ciniki da shi ba. Gashi nan daga 10,000 zuwa 15,000, daga 1,500 zuwa 9,000. ka gan shi duk gashi nan daga 50,000. Idan ka ɗauki mai 50,000 kai kuma ta 10,000 za ka saya, to ba za ka iya saya a wajensa ba. Dole abin da yake so gane kenan shine wannan limit ɗin. sannan nan idan ka kalli nan za ga an sa maka, kaga nan za ga orders ya yi saye da saiwa da mutane so 691. sannan yana da 97%, ma'ana ba a taɓa samun matsala da shi ba. Transaction ɗinsa successfully, to guarantee ɗinsa shine 100, ya samu percentage na 997 sorry. Shi kuma wannan yana da 100% na guarantee ɗinsa, ba wata matsala da suka taɓa samu da abokanan kasuwancinsa shine. saboda haka mu bari mu taɓa wannan wanda yake da 100% ɗin nan, bari mu taɓa shi. Ta 5,000 kawai za mu siya, ta 5,000 za mu siya inter amount. Bari mu sa 5,000. yawwa ka gani dala za mu samu dala 3. kun ga abin da za mu samu a 5,000 ɗin za mu sami 3 point. kun ga abin da za mu samu, kaga abin da suka ce you will receive, ka gani you will receive 3.0922. abin da za mu samu kenan a dala 5,000. sai mu taɓa buy, to kana taɓa buy kalli sama za ka ga abu ya fara da akwai abin da yawan ta nuna muku ba. in ka duba na za ka ga sha fara din. abin da ake so in har ka taɓa buy din nan, to a cikin minti 15 ake so zama komai. in har minti 15 din da baka ji ka tura kuɗinsa ba, to akwai matsala kan ma ka tura, ƙwara ka je ka jira ya kai cancel. A cikin minti 15 din nan ake so ka je a ce ka tura kuɗi sun shiga. shi yasa in za ka tura kuɗi ba a zuwa POS, ba a zuwa a bankin wani, dole zai ka tura da bankin ka ma'ana wani sunanka yake a jiki shine abin da ake bukata. sunanka shi ake so a gani. ba zai ka yi placing order ana sunanka ya fito kuma a ce ka sa kuɗi da sunan wani ba. in kai haka kana ruwa. shine abin da suke magana. gashi nan suna ƙara maka magana, ga order ka nan, ga komai naka, ga farashi nan 1,617 gashi nan waye da sauransu. in ka yadda sai ka taɓa pay now, kana taɓa pay now za ka ga detail ɗin mutum wanda za ka tura masa, ma'ana ka gan su. in ka kalli nan gun ka gan shi a nan gun gashi nan komai. Emmanuel sunansa, ga bank number ɗinsa nan, ga bank branch, ga bank name, money point ne. shi sa ce muku bank name ba shi da amfani. a baka menene, a baka liki, ba ruwanka da bank branch. kawai abin da ake bukata account number da kuma bank name. to kaga shi ma money point ne. yawwa 5,000 sai mu taɓa daidai account number ɗin nan. kana taɓa daidai account number ka yi copy, sai ka tafi ka je ka shiga application ɗinka. yanzu bari dai mu shiga opay ɗinmu sun da sunana ne.
bari mu shiga opay ko money point mu sa musu kuɗin da za bar mu shiga money point. Yawwa gashi nan mun yi copy, sai mu sa money point ne gashi na fito. Dama kuma san sunan shi Ajukule, menene Ajurujuku, oho dai gashi nan Emmanuel. To mun tabbatar da mu ƙara confirm da mu ga sunan, sai mu koma can mu gani mun ga sunan. To shine dai, saboda haka nan sai mu taɓa next, sai mu sa kuɗin. Ba a so ka rage komai daga ciki, gashi nan mun sa. Transfer successful. Za ka yi creating ɗin receipt, saboda za ka iya tura masa don ya tabbatar. Bari mu screenshot, bari mu download image. To sai ka koma cikin Bybit ɗinka, ga wani an rubuta payment completed. To sai ake ka taɓa wajen nan kenan, wajen payment completed shi za ka taɓa, sai ka taɓa yes, sai ka kilikin wannan box ɗin guda biyu don ka tabbatar. Suna magana akan kar ka sake ka taɓa payment completed in har ka san baka sa kuɗi ba. Idan kuma ka san ka sa, ka taɓa yes I have confirmed, na saka, sai ya confirm. Kun ga a cikin minti nawa. Sanar da notification waye kaza orders kafin ya tafi a kan abu. Kun gani complete, kun ga har ya saka mu, kun ga har ya saka mun ba jira ba ɓata lokaci, har ya saka mun $3 ɗina. Kun gani order completed done. Shikenan fa har ya saka mun, ina ganin kuɗi ya saka mun. To shi sa ake son za ka yi amfani da application, saboda application ya fi saurin transfer. Yawwa to yanzu bari mu koma baya, sai ka taɓa baya, sai ka koma, sai ka taɓa asset. Kana shiga asset, kaga da dala 6 ce da ni, yanzu gashi nan dala 3 ce da ni, yanzu ta zama dala 6 kai, sorry. Yanzu sai abu na gaba da za ka yi shine, sai in ka taɓa nan gun, sai ka taɓa asset. In ka taɓa asset, sai ka yi mai, sai ka zo gun da aka sa transfer ɗin nan gun, sai ka taɓa transfer, saboda dole sai ka yi converting ɗin, sai ka yi transfer ɗinsa zuwa trading account. Yanzu abinka yana funding, yanzu a so a mai da shi trading account. Kun ganta kun ga dalar mu daga nan funding account, yanzu ake ta koma unified trading. Wana in ka ko yanzu aka ba za ka iya trading da ita ba, amma in ka da ita unified trading shine za ka iya trading da ita. Za ka sayi duk abin da kake so ka saya. Haka in ka gama trading, kana so ka sayar, kana so ka yi P2P, sai ka ƙara transfer, ta dawo from unified trading zuwa funding account. Yawwa yanzu sai ka taɓa max ɗin nan, kana taɓa max sai ka taɓa confirm. Shikenan yanzu ta fita daga funding account, ta dawo trading account. Yanzu kai tsaye za ka iya zuwa ka yi sayayya, ka sai da abin da kake so ka saya da ita insha Allah. Yanzu bari mu shiga trade, bari mu sai ton. Yanzu ton gashi nan ya zo ƙasa da dala 1 a dala 3 nan. A dala 3 nan yanzu za mu samu ton. Bari mu sa market, bari mu da shi, sai ka taɓa can, sorry. In za ka yi sayayya can gun, ka tabbatar ka taɓa shi, ka cire daga limit, ka mai da shi market. Yanzu bari mu taɓa shi ya zama market, gashi nan mun taɓa ya zama market, sai ka taɓa nan gun, sai ka taɓa nan gun nan kenan.
ka taba shi wanda abin ya dawo karshe ya dawo nan kenan, ma'ana zan sai na duka kuɗi na kenan. Zan samu sai ka taba buy bismillah, shikenan na sai ton. Bari refreshin nake yi, refresh. Yawwa kun ga yanzu ina da ton, kun ga ton ina 1.03. to masha Allah yanzu haka yadda na sai ton din nan haka duk wani coin da kake so ka saya, in dai kada kai P2P ka sai dala, to duk wani coin da kake so ka saya haka za ka yi amfani da shi ka saya. Bidiyon kai ya tsaye bari mu baku haka insha Allah. Bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda ake za ka yi withdrawing, ka tura wani ko ka tura daga Bybit zuwa wata wallet din taka ko bit wannan Coinkeeper ko da sauran wani abu da insha Allah. Insha Allah kuma subscribe kuma like sai mun gode.